Faransa ita ba za ta je ta ji da talaucin da ke damunta ba za ta je ta mai da hankali wurin farfado da tattalin arzikin ƙasanta da ya rushe ba. Ta mai da hankali tana nema ta dinga tsakalan ƙasar Rasha, tana nema ta dinga kutse cikin rigiman ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine kenan. Inda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fito ya ma ƙasar Faransa wani gargadi, wani jan kunne, ya mata barazanan cewa idan Faransa ta kuskure ta bari ta shiga cikin rigima da Rasha, to tabbas za ta zama tarihi a duniya. Za ta zama tarihi, ya tabbatar da cewa sai ya shafe ƙasan Faransa daga doron ƙasa gabaki ɗaya. Wanda kowa ya sani ƙasar Rasha ƙasa ce mai ɗimbin tarihi da ƙarfi na soja, tana da girma, matuƙar girma sosai, wanda a dai yanzu ɗin nan ko Amerika take za ta shiga faɗa da Rasha ba za ta sha ba. A inda wasu manya-manyan jagorori ƙasashe suke gargaɗin shugabanninsu na ko da wasa kasu kuskura su yi yunkurin cewa za su shiga yaƙi da Rasha saboda ba za su taɓa samun nasara ba. A dai wannan lokacin yanzu ƙasar da za ta iya samun nasara da Rasha, gaskiya dai a yanzu kam sai an bincika, ko da taron dangi za a yi mata, kai Rasha ƙasa ba ƙaramin masifa ba ne. Balantana a ce ɗaya ƙungiyar NATO kawai ta kasa, kuma tsoron shiga faɗa take da Rasha saboda sun san samun nasararsu zai musu wahala. To a wannan lokacin da ya fito ya fuskanci ƙasar Faransa kuma ya ja mata kunni, gwara ma ta je ta mai da hankali wurin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasanta da ne mai durƙushe. Amma Faransa kusan ita ce gaba-gaba wurin yunƙurin, tana ganin cewa sai ta kutsa cikin rigimar da ke tsakanin Rasha da ƙasar Ukraine. Ita ke ƙara tunzura ƙasar NATO don ta ƙara shiga cikin wannan rigima. Amma dai idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Ina ga bata ji da dukan da ƙasar Nijar da Burkina Faso da Mali suka yi mata ba kenan. Tana jira ƙasar Rasha ta ƙara mata wani duka kafin ta shiga hankalinta kenan. Wannan dai tatsuniya ne za mu ce. A inda sojojin Najeriya suke roƙon al'ummar Sokoto da su dawo da wa'annan ƙarafunan bama-baman da Amerika ta yi amfani da shi ta harba musu. Wasu sun tashi, wasu ba su tashi ba. A inda jami'an tsaron Najeriya suke roƙon al'ummar Sokoto da su dawo da wa'annan makaman da sauran ƙarafunan da Amerika ta amfani da shi ta harba musu a cikin Sokoto, watan a dawo da su wurin jami'an tsaron Najeriya. Mafi yawanci dai akwai bidiyoyi da suka yi yawo a safukan sada zumunta inda aka nuno fulani a cikin daji sun tsinta wa'annan makaman, suna bidiyoyi, suna barkwanci da wannan bidiyon, suna comedy da wa'annan makaman, suna cewa za su saida mai 'yan gwangwani ko sun je sun saida mai 'yan gwangwani da sauransu. Wasu daga cikin abin ma yana hannun 'yan bindiga. To yanzu kuna tunani akwai wanda zai ɗauki wannan makamin da kansa ya ɗauka ya ce zai kai ma jami'an tsaro? Idan jami'an tsaro suna bukata su shiga daji su ɗauka da kansu. Ba yana cikin daji ba, su shiga su je su ɗauka. Ko yau da safen nan na ga bidiyon wani fulani suna murgina wannan abin, don wannan abin babu yanda za a yi ka ɗauki shi saboda tsabagen nauyinsa. Sai dai ka yi amfani da mota ko baro ko wani abu domin ka ɗauke shi, kuma in ka ɗauka ina za ka kai shi. Amma shi ne abin ban mamaki, gwamnatin Najeriya idan ta ɗauki wannan abin me za ta yi da shi? Wanda dai kamar barazana ne wannan abin a ce a bar su a hannun al'umma, sakamakon akwai waɗanda ba su tashi ba kar su iya tashi ta illata su. Amma dai kam da kaman wuya, saboda na tabbata mutanen Najeriya tuni ma wanda ƙila wannan abin ya shiga hannun 'yan gwangwani. Wallahi tuni ya shiga hannun 'yan gwangwani. Dan yanda naga suna murgina abin nan, wasu maƙudan kiloli ne za su yi amfani a nan waje akan wannan abin. Amma dai haɗari ne gaskiya aje abin nan. Duk wanda ya san ya ɗauki wannan abin ya maida shi da gaggawa wurin jami'an tsaro, saboda yana iya a ko wani chemical ko wani poison da zai iya cutar da rayuwanka, wanda bai tashi ba kuma kuna iya ajiye shi a inda bai kamata ba, zafi ya iya sa shi ya tashi da kanshi. To wannan ko dan saboda kare rayuwanka, ku miƙa shi wurin jami'an tsaro, su suke da inda za su iya ajiye shi su ba shi kariya. In akwai abu da ya kamata ya cutar da ɗan adam, su suka san da su kare shi saboda aikinsu ne. Mu dai wannan abu da ke faruwa tsakanin ƙasar Dubai da ƙasar Saudi Arabia, inda abu ɗaya da za mu iya faɗa nan gurin sai mu ce dama ƙarshen alewa ƙasa. Dama duk wani haɗaka da za a yi a duniya wanda ya zama cewa ba na riƙon amana ba ne, akwai munafunci a cikinsa,
to tabbas wannan abun ba zai ɗore ba. Yadda ƙasan Saudi Arabia da ƙasan Dubai suka haɗa kai ba don su taimaka 'yan uwansu musulmai na duniya ba don su kare martaban addinin musulunci ba, sai don su kare ƙasansu su kaɗai. Wurin zimman kare ƙasansu su kaɗai suke haɗa kai da Amerika domin su cutar da 'yan uwansu musulmai na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ban taɓa gani Saudi Arabia ta shigo ta ce za ta taimaka ma Najeriya ko za ta taimaka ma wata ƙasa na musulmai da matsalar insecurity ba, sai dai su ce za su ba ku kuɗi ku gina masallaci. Abinda za su yi kenan, su ce za su ba ku kuɗi ku gina masallaci, amma ba za su ɗauki kuɗi su ce su ba ku, su ce ga wannan ku kara, ko su ɗauki makamai su ba ku kyauta su ce ga shi ku yaƙa matsalar tsaro a ƙasanku ba, ko su ce za su taimaka muku ta wani hanya don ku yaƙa matsalar tsaro a ƙasanku. A'a, sai dai a ɗauka a baku masallaci. Inda Ibrahim Traore kwanaki ya yi kwara kenan da Saudi Arabia ta ce za ta gina maƙudan masallatai a cikin ƙasar, sai ce baya buƙata. 'Yan ƙasarsa ba masallaci suke buƙata ba, in sallah za su yi ko a yashi za su shimfiɗa tabarma su yi sallah, ko a filin Allah, filin ƙwallo za su shimfiɗa tabarma su yi sallah, ba sai da masallaci ba. Inda Allah ya kawo mana sauƙi kenan, ko a ina ne za ka yi sallah ba sai cikin masallaci ba. To da haka 'yan ƙasar tattalin arzikinsu suke bukata ya bunƙasa ba masallaci ba. Ya ce idan Saudi Arabia za ta taimaka masa da kuɗi to ta bashi kuɗi ko ta buɗe kamfaninnika inda 'yan ƙasa za su samu aiki ba masallaci ba. Wannan tactics da wa'annan larabawa suka bullo da shi kenan don su yi amfani su mulki Afirka ke shi kenan. Mu koma cikin labarinmu. Saudi Arabia da ƙasan Dubai ba wani amfani da suke ma musulmai a duniya. Ku gaya min amfanin da suke ma musulmai. Wallahi da ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kasan Saudiya yake ba, ina mai tabbata muku annan mutanen da mutunci su ma izbi a idan duniya, da duk wani musulmi ba zai kalle sai daraja a idan duniya ba. Saudi Arabia da ita da kasan Dubai sun haɗa kai don shiga cikin Lebanon domin su je su yaƙi da mayakan Houthi. Domin su je su yaƙa mayakan Houthi suka haɗa kai a cikin ƙasar Lebanon. Suna cikin Lebanon kwatsam sai Dubai ta janye sojojinta ta fita daga cikin ƙasan. Ba wani sanarwa, kawai ta janye sojojinta daga cikin wannan ƙasan. Kawai kuma a yanzu sai aka samu bayanai cewa ƙasan Dubai ta cika jirgi makal, saboda a cikin ƙasan akwai wasu ɓangare 'yan kudancin ƙasan Yemen. Su suna so a raba ƙasan kamar yadda 'yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya suke. 'Yan Inyamurai suna so a raba ƙasa a basu ɓangaren su kenan, haka su ma a cikin ƙasan 'yan kudancin suna so a basu Biafra su ma a raba ƙasa. To bayan janyewan ƙasan Dubai, kawai daga bayan nan sai aka samu bayanai cewa Dubai fa tana taimaka ma da wa'ancan mutanen da suke yakan gwamnatin ƙasan Yemen, don buƙatar su shine kawai a raba wannan ƙasan biyu. To ita menene buƙatar, menene kudirin ƙasan Dubai idan an raba ƙasan Yemen? Menene kudirinta, me take so ta samu a wannan ƙasan idan an raba? Kamar yadda suka je suna taimaka ma ƙungiyar RSF don su kwata mulki da ƙarfi a Sudan, ko don a raba Sudan. Yanzu ma ga ta an ƙara kama ta da hannu a wurin taimaka ma wancan ƙungiyar Yemen don su kwata mulki ko don a raba ƙasa biyu. A inda Saudi Arabia ta samu wannan jirgin ruwan da Dubai ta ciko shi makal da makamai za ta kai musu, Saudi Arabia ta bambama wannan jirgin. Bayan ta bambama wannan jirgin, ta ƙara hango inda Dubai ta zo ta ƙara zuwa ta ƙara tara motoci, tankokin yaƙi a wannan wurin. Saudi Arabia ta ƙara bambame su don bata bata dama ta ƙara taimaka ma wa'ancan mutanen don ganin sun zo sun tsinka ƙasar, sun ƙara wargiza ƙasar. Kuma yana mai tabbata muku wannan shirin Turawa ne suka shirya. Watan tunda ƙasar Yemen ta riga ta addabe su, sun rasa yadda za su yi da ita, shine suka bullo da wannan abin. Aka haɗa baki da ƙasar Dubai domin a yi a wargaza ƙasar. Kun ga idan yaƙi ta shigo na cin ƙasa, na magana a raba ƙasa a ɓallata, to ba za su samu ƙarfin da za su iya tunkarar ƙasar Amerika ba. Sun gukin za su haɗa musu faɗa a tsakaninsu, su ta kashe kansu, su dinga tona ma kansu asiri. Daga nan Turawa sun samu damar da za su shiga su ƙarar da mutanen ƙasar. Dama abin da suke bukata kenan. Farko an shiga a yaƙan Houthi, an kasa. Da aka kasa yaƙan Houthi, sai aka bullo da wannan sabon plan ɗin kenan. Kuma da wa aka yi amfani? 'Yan uwansu Larabawa. Allah ya wadar.
da 'yan uwansu larabawa aka yi amfani don aje a wargaza su. Ita Saudi Arabia ta ce bukatanta ƙasan ta haɗe ta ci gaba da zama ita kaɗai, su ci gaba da zama a dunkule ba tare da an raba ba. Kuma ga baki ɗaya kusan arzikin ƙasan Yemen ɗin nan yana kudancin ƙasan ne, kuma 'yan kudancin ƙasan suke so a raba. Kuma aka tsanta Dubai a ciki tana goyon bayan 'yan kudancin ƙasar, to ita ma dukiyan take bukata ko me take bukata? Abin ayan tambayin kenan. Dubai dukiyan ƙasanta bai ishe ta ba? Dukiyan da Dubai take da shi bai ishe ta ba? Sai ta kai munafunci ta wata ƙasa ita ma ta samu? Wannan abin akwai confusion a cikin shi. Akwai confusion a cikin wannan abin. A inda Dubai kuma take cewa ai ita a yanzu haka ta kai wannan makaman ne don ta taimaka ma ƙasan Yemen don a yaƙa 'yan ta'adda a ƙasa. Amma kuma an kama ki kina taimaka ma 'yan kudancin ƙasan don su yaƙa gwamnatin ƙasan. A yanzu da haka gwamnatin ƙasan Yemen sun ba ma Dubai notice na gaggawa su kwashe kayan su bar wannan ƙasan. Kuma ta yanke wani ma'amala na sojoji da komai tsakaninta da ƙasan Dubai. Ta ba ma Dubai notice cewa ta bar ƙasan da gaggawa. Inda Dubai ta ce ita dama ko ba a ce ta fita ba za ta fita daga wannan ƙasa. Amma dai a yanzu ƙasar Amerika ta shiga tsamo-tsamo don ganin ta sasanta su. Shi yasa na ce da sa hannun ƙasar Amerika a cikin wannan abu. Ba ta so ta ba da makamai direct da kar a ce ita ke supposed din wannan abun. Saboda 'yan ƙasan da zaran Amerika ta ce za ta ba da makamai, to hatta 'yan ta'addan da suke ƙoƙarin ɓallewa ba za su yadda ba. Saboda suna da haɗin kai, sun san me Amerika za ta yi. To shi yasa ta yi haɗa baki ta turo 'yan uwansu Larabawa don su zo su taimaka a wurgaza ƙasan, daga baya Amerika da ƙasan Isra'ila sai su shiga cikin wannan ƙasan. Amma Allah ya wadare wannan da ku za a haɗa baki a wargaza 'yan uwanku musulmai Larabawa, wallahi Allah ya wadaren wannan hali naku.